Kai, gaje na ta iya girki. Ka ji wani taliya? Ha! Mutumi na, ino kenan angon gaje. Kai ba fara ka nan mun. Me ya faru? Ga abinci na gani. Ya na maka abinci. Ba angon gaje, abinci ne ba. Ka wanke hannu, ka wanke hannu. Ina ruwa. Ban da to jira ni ban dauko cokali, sai mu zo sai mu ci abinci. Kai ka samu ran ka ga ku. Jira ni na Yauwa. Tashi. Waku ya zo. Ka san me? Waku ya zo a je mana. Zan kaga baka wanke hannunka ba ko? Saboda gaje na ne zan baka abincin nan ka ci. Da ka ci ko? Dole ma. Ungo cokalin nan. Wannan girki haka. An sa cokalin nan. Wancan shi ne. An sa da ka ci ka zo mu ci. Malam ka hada duk ubanka. Ba professor. Ni na tashi. Zuwan ubani ma. Me ka gani? Da tashin uwan zaman ka.